baba ya yi tsire. Ta bi jini ta narke. Kai ya ci kuɗi ba. Ba iyaka ina gaya ma. Ta wato dula tana da sharuɗa. A sharuɗa na farko za ka buɗe 'yan yatsun ka. Na kwale, taimaka min na kwale. Kai ba wani waye fa. Duk wani ƙaramin jan wuya a ƙasa. Ya ma kare yanzu mu samu mu siɗaɗa kada ya gan mu dan zai iya tashi. To ai shi kenan na bugu wayo kaina na bugu na kwale ku taimaka min na kwale. Kai me kake yi a nan? Kai ba ga kifi nake kamawa ba? Kifi a nan gurin? To kai kuma me kuma kake yi a nan gurin? Kai baka ga wanka nake a rafi ba, za ka dame ni. Wanka a rafi? To shiga da kyau kai wankan.